Zuciya ta aminta fada da ki ne ba zan sanya wata ba. Adana min soyayya kasan da zamani na da armashi. Ka ishin ƙara rayuwa bayan kai ba zan kulla wani ba. Bayan kai ba zan kulla wani ba. Ya kin ga shi so misali kake gare shi ba sa gidayewa. Akasi na sakwai yawa tsakiyar sarai ne da mutuwa. Tafiya ba ta yiwuwa babu ke cikin waga rayuwa. In kina musu ke gwada ba abin da ba zan yi kanki ba. Ai kamar juma ne da ɗan jumai ne da kai mutuka raba. Mun zaman koje ne da hanta da ne da kai waye zai raba. Tanadin sanda ne wa ruhin ka ne ba zan girgiza shi ba. Ka wuce wasu asamare ba za su kamo kafar ka ba. Na ji daɗin irin kalaman kina tsakanin na nasuwa. Wanda zai bani shawarar kinki ne da shi ba majituwa. Na da sirri a zuci amma wuta ta sona ta ruruwa. Safar halayenki suke zama ne ba wannan abu ba. Wanda zai ce na barka yayi wa kansa domin yana ruwa. Ba ni dama mu dama don zamanin mu baya bidan gawa. Gaskiyar lamari ake lasa a gangara in akai hawa. Yaudarar so da ƙauna ban san amin idan ban iya ta ba. Na gani ba ta hambara ha, na zuce kan warjiya ha. Zuciya ke na bari na yin farga bakin zama mai farin jini. So na gaskiya ba haya ha, ko kuɗi ba ya saya ha. Sannu mai martaba ba ka halin da ba ka yi min so na gani. San kiye ba zata zuci ba kya fita kuma na tabbata baki na zama gwangwani. Za ka fara gyaɗa a ciki ka gaɗa ka yi kamun haɗa kar a yi mana la.